Barka da zuwa wannan channel tamu ta Duniya TV 20. Yan waka da kuma da idan ba ku yi subscribe ba ku dole ku danna mana alamar subscribe. Da haka ne YouTube za su rinka sanar da ku kan bidiyon nan. Yan uwa cikin wannan bidiyon muna dauke da wani gajeren bidiyo wanda ake yin abin da bai dace ba a cikin guraren rawar Koroso. Amma ba tare da bata lokaci ba tare da na cika ku da surutu ba, mu shiga cikin bidiyon. Gode da kasancewa da kuka da mu a cikin wannan bidiyon. Sannan duk bidiyon da ya burge ka daure ka danna like, ta haka ne za mu san kowa irin bidiyon da ya fi so. Mun gode sosai da sosai, sannan muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya daure danna mana alamar subscribe.